ban taɓa tunanin zan yi magana akan abin da ya shafi masarautar Kano ba. Amma ba ni ba, hatta waɗanda suke tare da Dr. Abdullahi Umar Ganduje sun tabbatar da cewa asasin wannan matsala ba wani bane, shine Ganduje, domin shi ya fara yin abin da bai dace ba kuma aka zo aka yi ramuwar gayya. Kuma dama Allah ma alqur'ani yana cewa faman itada alaikum fatadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Wannan shine. Sannan kuma ina son tabbatarwa da al'umma cewa ba wai a harkar masarauta ba, a harkar kasuwanci, a harkar maluma, a harkar masu masana'antu, kakkai ma magana siyasa, duk ba inda Audu Ganduje bai shiga ya nemi ya kawo rudu a ciki ba, amma da ƙarfin addu'ar mutanen Kano Allah ya hana shi tasiri. Abin da yake tasiri yanzu shine a harkar siyasar Kano. Kowa ya yadda, kowa ya sani jam'iyyar APC tana da goyon baya mai ƙarfi a Kano tun kafin a zaben 2023, amma gogon naka Audu Ganduje sai da ika da jam'iyyar, ba dan rashin adalci da iwa jam'iyyar ba, da yanzu mu ne muke mulki a Kano. Waye zai zancen wata jam'iyyar NNPP? To yanzu ma abin da ake ciki, kowa ya yadda DSP Barau Jibrin yana yin duk iyakar iyawarsa, kuma muna fatan shine zai karbe gwamnati daga hannun Abba Kabir a zaɓe mai zuwa na 2027. Amma irin abubuwan da Ganduje yake yi, ba wai mutanen Kano ba, hatta 'yan jam'iyyar APC yana baganta musu, wanda wannan yana kawo wa jam'iyyar bakin jini. Yana so abin da ya kada gawuna shi yake so ya yi, ya kada Barau. In Allah ya yarda ba zai nasara ba, Barau shi ne za a yi handin oba da shi da Abba a shekarar 2027. Kuma duk wani abu da irin su Ganduje suke yi na makalama, babu wani abu da zai hana zartuwar abin da Allah iso ya zartu. Malam Sharu Usman Baban Lungu, kana ta maganar Ganduje ne ya assasa rigima ko kuma shine matsala a jam'iyyar APC, yayin da shi kuma ake gaya da kufa wajen yadda zai warware matsalolin da jam'iyyar APC ta ƙasa take ciki. Duk wani ɗan siyasa in dai yana jam'iyya, ya cika cikakken ɗan jam'iyya, burinsa shine jam'iyyarsa ta ci zaɓe daga mazaɓarsa, lokal gamman ɗinsa, state ɗinsa da ƙasa. Amma an riga an bar kari tun ranar tubani. Kuma wannan maganar da kake yi, shi Ganduje ya riga an sallame shi tun da an bashi board, kuma wannan board da aka bashi shine yake nuna ba shi ba kasancewa zababben shugaban jam'iyyar APC. Saboda duk wani wanda yake jagora ne a jam'iyyar APC ya tabbatar da cewa Ganduje horiyaho ne, ba shi da wani goyon baya na al'umma, tun daga mazaɓarsa, ƙaramar hukumarsa, zon ɗinsa da jiharsa. Jam'iyya wanda take yi yanzu da shi shine Sanata Barau Jibrin Maliya. Kuma na faɗa na sake faɗa, ba wani ne ya kada jam'iyyar APC ba a jihar Kano, Ganduje ne ya kada ita. Kuma yanzu ma duk abubuwan da yake yi don ya ƙara wa jam'iyyar baƙin jini yake yi, domin kalmomin da lokacin da izo ta'aziyya wajen sarkin Kano na 15 mai girma Aminu Ado Bayero sun tashi hankalin duk wani mutumin da yake Kano. Masu ƙaunar mu ma ba su haƙuri muke yi, muna nuna musu ba dan Ganduje za su yi jam'iyya ba.